Ke, Jummai, ban hana ki yawo da wannan yarinyar ba? Ya kake irin wannan baba? Gidan su mazan. Baba ka daina irin wannan. Wannan yawa kake yi ba. Yawa nake yi, to bari ki ga yawa. Kuke mun walakanci da zai. Na ma zan samu wannan gari mai sajen Adam Zango ba. Adam Zango mai gari yaro ne a gari ya shigo garin Keti. Adam Zango, ina son ka har cikin zuciya. Adam Zango, zo na ci. Assalamu alaikum. Ke me haka ne? Ke ba ki da aiki kullum sai da ki dauki fasan mutum ki dinga cewa wai zaki aure shi. Ya san ki ne? San shi nake. San shi kike yi? Na kika san shi. Da ganin mutum a takarda shi ce kina son sa. Dan Allah kaura mutum. Ki zo ki yi ga mutane a ba daki ke ba ki iya shara kullum ba ki da aiki sai ki dinga ga mata. Babba ya. Au, yau ma kin sha wani abin kenan. Kullum sai ki sha abin da yafi karfin kanki. To wata ran sunan ki ma ba za ki iya faɗa ba. Ko sunan ki aka tambaye ki ba za ki iya faɗa ba. Ba abin. Ba abin da kika sha. To ko kika sha? Tashi kwashe mana wa'annan abubuwan ki tashi daga nan gurin. Zaki ba. Ya babba zai gane ba ne, ina son gayen nan har cikin zuciyata. Adam Zango mai gari. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen namu a wannan tasha mai suna Habiba Fika TV. Babu abin da na sha, amma da Allah ina mai jan kunne ga waɗanda suka ɗau shaye-shaye zama sana'ansu. Dan Allah ku yi haƙuri ku daina, ba shi da amfani, ba shi da fa'ida. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Kar ku manta, ku mana subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun gode masoya.